A wasan farko da aka buga tsakanin kungiyar kwallon raga ta barikin dale da kuma ta base hawk, kungiyar barikin dale sun nuna kwarewarsu bayan sun buge kungiyar hawks da ci 3-0. Wasan ya karke ne kamar haka: zagayen farko ya karke da ci 25-17, na biyu 25-17, sai na uku 25-13, duka nasara a gefen 'yan wasan kungiyar barikin dale. A wasa na biyu kuma tsakanin kungiyar stallion na barikin da kuma bayan spikers na jaji, bayan wasa mai zafi daga kungiyoyin, wasan ya karke bayan ta yi nasara da ci 3-1. shi ma wasan ya gudana ne kamar haka: zagayen farko 34-32, da bisani ko stallion suka yi nasara da ci 25-15, sai kuma bayan suka sake nasara da ci 25-18. In Allah ya yarda gobe muna da wani game, mun dawo da full force. Yara da suke so su buga volleyball su zo su koya, daga nan za su iya samun wani abu. Jami'in shirya gasan kuma shugaban kungiyar masu koyar da wasan na kwallon raga Elishama Elam ya bayyana cewa an gano hazikai cikin 'yan wasan kuma za a ɗauki dukkanin matakai domin kai su gaba a harkan wasan. Shi kuwa da ya ɗauki na 'yan wasan, shugaban kungiyar kwallon raga ta ƙasa Musa Nimrod ya bayyana cewa ya soma koyon wannan wasa ne a bariki, don haka wannan shine hanya da ya dace ya karfafa musu gwiwa a harkan wasan na kwallon raga. A cikin bariki ba ma so su shiga cikin halin banza ba ma so su shiga cikin shan maye ba. Muna so su yi girma kamar yadda Allah ya taimake mu, haka mu ma muke so su ma su yi girma kamar yadda Allah ya bude mana hanya. Wannan shi ne karo na biyu da ake buga wasan kwallon raga na 'yan ƙasa da shekaru 19 tsakanin barikin sojoji da ke garin Kaduna. Ahmad Zango da labarin wasanni.